Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Bayan mun yi bayani yadda ake buɗe Trust Wallet, yanzu kuma insha Allahu za mu nuna yadda ake rajista da MetaMask. So da fari idan ka shigo inda wato application ɗinka yake gashi nan, za ku ga icon ɗinta nan, so za mu taɓa ta. So ita ma MetaMask kana taɓa ta za ka ga ta tafi tana ƙoƙarin buɗewa. So za ta kawo ka nan gurin wato gashi nan an rubuta get started. So za ka ga wato kamar bana haka nan suna wucewa, za ka iya scrolling gefe ko kuma kawai ka taɓa get started ɗin. So gashi nan dai za mu taɓa ƙasa inda aka rubuta get started. So gashi nan na taɓa shi. So ita ma da ka taɓa za ka ga option guda biyu, akwai wajen import wallet. Idan kana da wallet za ka iya importing ɗinta. Idan kuma baka da wallet, ga wajen create new wallet nan. So za mu taɓa wajen creating tunda sabuwa za mu yi creating. So amma sabida security da suke da shi sosai, so za ku ga blank za ku dinga gani. So su tun daga nan suke ɓoyewa. So nan gurin ƙasa shine inda za mu taɓa mu tafi mu je mu creating wallet. So da ka taɓa wajen creating wallet ɗin za ka ga sun baka option inda za ka sa next. So sai ka taɓa wato wajen next, za su baka press recovery ɗinka sai ka kwafe su. So in ka kwafi press recovery ɗinka ka je ka rubuta su, sai ka zo ka ƙara sa su, za su baka wajen password, sai ka sa password shikenan. Za ka ga automatically check for the security update. So za ka ga ka yi creating wallet ɗinka successful. So ba wani wahala. Shi ma duk kusan irin tsarin Trust Wallet ɗin ne, za su baka press recovery sai kuma kai creating password. Da ka sa shi kenan za ka ga wallet ɗinka ta bayyana kamar haka. So wannan shine ainihin yadda cikin MetaMask yake. So su ma ana iya adding account idan kana so za ka ƙara account already maybe kana da shi, ko kuma kana so ka ƙara buɗe wata sabuwar wallet ɗin akan wannan wallet ɗin. So su ma akwai inda ake shiga a je a yi creating ɗin wata wallet ɗin. So za ku ga wani arrow inda aka rubuta account 1 gashi nan a nan gurin. So in ka taɓa shi za ka ga a ƙasa an rubuta add account or add wallet. So a nan gurin shine inda za ka zo ka taɓa wajen add account ɗin nan. So za ka ga sun baka dama. Gashi nan za ka iya add new account, za ka iya kuma importing ɗin wani account ɗin da kake da shi. Sai kuma add wire wallet. So wannan shine gurin da ake adding account a cikin MetaMask. So sai kuma wajen settings ɗin su kuma a nan ƙasa yake, inda za ka shiga wajen akwai general, akwai security and privacy, advanced, contact, networks, duk dai gashi nan gurin shine in kana so ka saita wani abu ko ka gyara wani abu a nan za ka zo kai. So wannan dai a taƙaice shine yadda ake rijista da MetaMask wallet. Sannan kuma ita ma insha Allahu a nan gaba kaɗan za mu yi bayani yadda ake wato importing na coins, da yadda ake adding network, da yadda ake abubuwa dai da yawa da suka kamata mu nuna insha Allahu. Duka za mu zo mu yi bayani sosai akan ita wato yadda ake amfani da ita wannan wato MetaMask ɗin, wadda ita ma za ku ga duk yawanci abubuwan Ethereum sun fi yawa da na Binance a kanta. Amma dai wannan duk sai mun zo yin bayani insha Allahu.